so ki tamkar kamar zuma. Mama Mariya mai kyan hali, halayyar ki tamkar ma a karama. Kin iya kula da al'umma, Mariya tamkar a ce malama. A kullum muna yabo akan ki kamar ma a ce jaruma. Mama Mariya muna yabo akan ki a kullum dare da rana. Tafa da kyan gani waka kamar kuma a indiya, tafiyar tafa a hankali taku tamkar ma hawainiya, sannan taku na mata idan ka kalle tafa ta iya. Hasken Hajja Mariya a hango ki kamar faka wulwulniya, tabbas Mama Mariya kwarjinin ki kamar wata sarauniya ma. Kamar alayi Mama Mariya ki gara waigo ki dube mutan kare aeroplane, ki juyo da murmushi ki kama hannun mutan kare silai. Baba Mariya abar yabo in ka ganta kamar ma kyalakyalai. Lallai Mama Mariya wallahi kin kai a girmama ki. Wuya sannan mu girmama ki mu karrama ki da ɗawainiya. Mata mama na kira a gare ku ku zauna da lafiya, mu maza mu girmama ku mu ba ku haƙin ku a duniya. Tabbas in muka yi hakan ga rayuwa ta yi kyau a nahiya. Hajja Mariya tana kiran mu al'umma mu zauna da lafiya lau. Sanya zuciyar mu fa haske kamar wani magani, mu mallaka miki cutar gaba ɗaya mama faki adani, sannan mu biki da addu'a a kullum a sallah da mayini. Mun kasance a nan duniya mama fa tarfa da ke, a haye a bar yabo, a haye a bar yabo mama. Ɗabi'ar kulawa kamar Mama Mariya, wani mai waƙar ina roƙon dai hali na Mariya, sannan na ɗauki ɗabi'ar kulawa kamar Hajja Mariya. Lallai Hajja Mariya ta zama tamkar ma sarauniya, wayoni sarauniya, wayoni sarauniya mama. Fa'ilu, ai saliki wa fa'ilu, mai madarisa nan mai dala'ilu. Ga oga wa fa'ilu, mai madari muna gun wa fa'ilu. Muke da kwafa-kwafai a madari tamkar ma kamar gyada. A gaishe da Abdalla Koki Manchester na oga wa fa'ilu. Kuke da Ingila Manchester muna cinku kamar gyada. A gaishe da Fatima ya yabu barin mu sista ga wa fa'ilu. Ina gaida Hadizatu, Khadija titi gaida wa fa'ilu. Ina gaida familin Mama Mariya har ma da Muhammadu. Na gaishe ku Umaraula wannan kuma jikoki ga Mariya mama. Zero 80 30 92 90 77 Bello AC.